Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kasance mai kallo mai gani dangane da abin da bayinsa suke aikatawa, kuma ya san abin da ido yake ha'inta ya kalla a boye da abin da zuciya take boyewa. Allah shine yake faɗa, ya kwanda ku yi imani, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzan Allah, kar ku ha'inci amanar da Allah ya ɗora muku, kuna sane. Ina shaidawa baban bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya turo shi mai bushara, mai gargadi, mai kira zuwa ga Allah din da izinin Allah, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam fitila ce mai haske. Tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, shine mai cewa ka bayar da amana ga wanda ya baka amana, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Hadisi sahihi. Shine yake faɗa a riwayar Anas, Allah ya yarda da shi, cewa abu na farko da za ku fara rasawa ku musulmi a cikin addinin ku shine amana. Abun farko, alamar tashin kiyama, abu na farko da zai fara sullubewa ya kubce a hannun musulmi shine amana. Abu na biyu shine barin sallah. Bayan mutane sun wulakantar da amana, sun bar amana, to kuma za su dawo suna kin yin sallah, kin damuwa da sallah, kin kula da sallah, kamar yadda gashi yanzu muna kallo muna gani rayuwar tamu sai a hankali. Bayan haka ya koyan uwana musulmi, wannan huduba tana magana ne akan ma'aikata. Duk wani mutumin da ya san yana aiki a wani wuri, to da shi ake, ko aikin gwamnati, ko aikin gidan wani, ko aiki a wata ma'aikata. Duk ma'aikacin da yake aiki ana biyansa, to da shi ake, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila, daga shugaban ma'aikata na ƙasa har zuwa mai sharan titi. Duk wanda zai yi wani aiki a biya shi a wata, komin ƙarancin albashinsa, to da shi ake. Hudubar tana magana ne akan ma'aikata da shugabannin da Allah ya ɗora musu nauyi na al'umma a kansu, su farka daga baccin da suke yi, su sani cewa wallahi sai Allah ya tambaye su akan duk abin da yake gudana a cikin ofisoshinsu da ma'aikatansu. Allah ya wajabta duk wani ma'aikaci ya kiyaye amana. Hadda kai yaron shago, da kai nake, hadda kai da aka buɗe maka wuri na miliyoyin kuɗi, hadda kai ma'aikaci mai sa hannu a takardun mutane, hadda kai gwamna, hadda kai shugaban ƙasa, hadda kai sanata, hadda kai ɗan majalisa, hadda kai hadda ni da nake magana, ni ma ma'aikaci ne. Kowa da kowanmu wallahi mu ji tsoron Allah akan amanar da Ubangiji ya ɗora mana ta aiki da muke yi, ake biyan mu a wata. Da yawa akwai mutanen da aikinsu ne zai kai su wuta. Da yawa akwai wanda kujerar da suka karba ita ce sababin shigar su wuta, saboda sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah, sun keta hakkin bayan Allah, kuma Allah bai zai bari ba. Da haka duk wani ma'aikaci Allah ya wajabta masa, akwai hakkin Allah a kansa, akwai hakkin 'yan adam. An ɗora masa nauyin aiki. Akwai abin da ba wanda yake ganinsa a ofishinsa sai Allah kaɗai, ko shugabansa da yake shugabantarsa baya ganin shi. Akwai amanar da kawai daga kai sai Allah. Akwai abin da kawai za a danka maka kawai sai dai Allah, kuma shi ɗin yana kallon ka. Idan mai aiki ya sauke nauyin aikinsa, ya yi ƙoƙari, ya yi aikinsa don Allah, yana neman lada a wajen Allah, to ya kubuta kuma ya cancanci albashin da ake biyansa a duniya, kuma akwai lada a lahira. Wajibi ne ga ma'aikaci musulmi ya sani cewa Allah ya bashi kiwo. Duk wani ma'aikaci ya sani shi mai kiwo ne akan aikin da aka bashi, ko shara kuwa yake yi. Mai shara ma ya iya ha'inci. Mai shara sai ya ƙi share wuri,
ya tsallake wani wuri ya ƙi sharewa, ya bubbuge ya tafi abinsa, gani yake ya gama da mutane tunda kawai zai je karɓi albashinsa. Za ka ci wuta ne. Abinda duk ka yi alkawari ka sa hannu ka ce shi za ka yi, aka yadda ka yadda, to wa sawfa tus'alu anhu yawmal qiyamah, sai an tambaye ka akan wannan abun ranar tashi alkiyama. Allah ya ce mun bujirar da amana ga sammai da kasai da duwar watsu duka sun kasa ɗauka, amma ɗan adam ya ɗauka ya ce shi zai. Duk abin da Allah ya ɗora mana na aiki amana ne. Ma'aikacin gwamnati amana ne aikin, ma'aikacin kamfani shi ma amana ne, ma'aikacin wata ma'aikata duka amana ne ya ɗauka, malamin makaranta amana ne, ɗan kasuwa shi ma amana, yaron kasuwa amana, malami shi ma amana, alƙali amana. Dukkanku an ɗora muku kiwo, kuma sai an tambaye ku akan kiwon da Allah ya ɗora muku. Da haka shi ma'aikaci musulmi yana da bambanci ƙwarai tsakaninsa da ma'aikaci kafiri, saboda shi kafiri kawai ai duniya ce a gabansa, ya yi aiki ne a biya shi, baya tunanin wai wani zai tambaye shi, baya tunanin a aikinsa za a bincike shi, shi ya fi tsoron binciken duniya akan na lahira. Shi kuma ma'aikaci musulmi ya fi tsoron mala'iku 'yan audit da za su zo su bincike shi a kiyama a gaban Allah. Ya fi tsoron ya tsaya a gaban Allah, Allah kada ya tozarta shi a gaban bayin Allah akan aikin da ya ci amana a ciki. Ya fi tsoron wannan sama da shugabansa da yake kallonsa ko ya sa masa CCTV kyamara. Shi Allah ne a gabansa, kuma zai yi aikin nan don Allah. Mai aikin ƙodago, kafinta, bricklayer, mason, mai wayarin, mai tono, mai shara, ɗan zaman shago, kowane ma'aikaci da za a ɗauke shi aiki ƙodago ya yi a biya shi, amana aka baka, sai Allah ya kama ka akan amanarka. Mutane al'amura sun lalace, rashin tsoron Allah ya yi ɗaga'i a kan sha'aninmu. Muna ta wahala tukuru muna neman abinci, amma mun kasa tsarkake hanyar neman abincinmu. Muna ta tara wa kanmu bala'i da haram, mu ci haram, mu ciyar da 'ya'yanmu da iyalanmu haram, mu shayar da maƙotanmu haram, mu taimaki iyayenmu da haram. Kowa ya iya nuna ƙwarewarsa wajen cin haram a wajen aikinsa sai wanda Allah ya kubutar ya zaɓa. Makanikin mota, za ka kai masa mota ka ce ya gyara maka, ya san abin da yake damun motan, tari take yi tana rarrafe, wata waya ce kawai, wani fuse ne kawai ya zare, sai ya daga ya ce ka alhaji wannan babban aiki ne, ka je sai gobe bayan karfe 4:30 ka dawo. Kana tafiya zai bude soka fuse din ya mayar, ya sa yaro ya fakin ɗin motar ya ajiye ta, sai gobe ya addala ka, ya dakatar da kai da mu'amalolinka, sai gobe bayan la'asar ɗin ka zo, sai yanka ma kuɗi. Nawa za a biya? Alhaji aikin nan an wahala gaskiya, kwana muka yi ni muna yi akan motarka, kuma ƙarya yake, minti 2 ya yi ya gama ya gyara, ya caje ka 1000 barkace, ka ɗauka ka bashi kuma kana godiya, amma ƙarya yake. Bakanike, ka je mota ka ta lalace ya ce maka abu kaza ne ya mutu, wannan abun ba a samun sa sai an aika Lagos ya cire na motar ka mai kyau wanda da shi motar ka ta zo original, ya je ya nemo wani tsoho da ya cire wa wani, ya wanke shi da fetur, ya daura maka, ya sa maka kudi, ya ce ka jira sai bayan kwana 3 maka polo za ta kawo shi daga Lagos, ya daura maka, ya cire naka original mai kyau, ya ajiye shi, ya ɗauki matacce ya sama, sai ka tafi ka je ka ji dai wannan abin da aka canja maka a motar ba ta daina abin da take yi ba, kuma wallahi ba zai ce bari a cire a mayar a baka kuɗin ka, zai yi ba, sai ya daɗa ƙirƙiro maka wani abu. Wani bakaniken fa sai dai ka gudu. Da haka suke tara kuɗi, suke gina gidaje, suke cewa sun zama manya da haram. Sata a kayan mota, wannan mutum ɗaya na buga muku misali a cikin kuɗuban nan, bakaniki, a kwance maka abu mai tsada da ba a samunsa. Yanzu akwai wani abu da ake ce da shi biskit,
a jikin mota, salansan mota. Yawanci masu mota ba su san da shi ba, amma yana da amfani, yana gyara sautin mota, yana hana mota ta sha mai, yana ƙara mota lafiya. Ana yin harsashi da shi, abu ne mai bala'in tsada. Sai bakanike ya karɓi motarka, sai ya ce sai bayan kwana biyu, sai ya shiga ƙarƙashin motarka, sai ya yanke salansarka, sai ya farke wannan abun, ya zazzage wannan biskit ɗin, sai ya ɗauko ina waya irin wadda ake ƙona taya ɗin nan, ita zai tukuikuya maka, sai ya zuba maka a cikin salansa, sai ya walde. Wani alhaji ne zai ɗauki motarsa ya kai gyara washe gari ya je yana shiga ƙarƙashin mota yana duba salansarsa? Ba za ka iya yi ba, kuma ba za ka gane ba. Ya je ya sai da wannan abun 100 kaza ko 70 da kaza, iya yawansa iya kuɗin shi. Suna nan da yawa masu yi. A ba shi kuɗin fenti mai tsada, ya sayo mai arha ya maka. Abubuwan haddis wala haraj. Wannan mai sana'a ɗaya ce, mai sana'a ɗaya ce na gaya muku a cikin masu sana'o'inmu. Mai buga kwano, kafinta. Wani kafinta aka ba shi kuɗi ya je ya sayo kwanon da zai buga, ya ba da over estimate. Gidan zai shi bai fi bandar ɗin kwano 10 ba, ya ce alhaji 25 za a bayar. Alhaji ya ce kai, ya nemo wani a ɓoye, ya ce ai wannan in ya ci da yawa 8, daga 8 in ya yi yawa 10. Ya ce amma ya ce min 25, sai ce gaskiya bai zai ci 25 ba, wannan bakaniki kafinta ne wannan. Sai alhaji ya ce mu je kasuwa, mu je in saya da kaina. Alhaji ka bari a sayo a kawo, a'a mu je dai a sayo. Suka je da alhaji, kuma wallahi malam ya saka aka sayo guda 25 ɗin banda 25. Ya ce aje za a buga shi. Alhaji yana jira a gama aiki a ce masa ya ƙare ko bai ƙare ba. Ka san me kafintan ne yayi? Da ya zo buga kwanan sai ya ce wa yaransa ku rinka haɗa 4-4, 3-3 kuna bugawa. Ba dai so yake kama ni ya ce na bashi oba kan na cuce shi ba? To haka aka yi ta buga wa mutumin nan kwano 4-3 ya gaya wa yaransa, ya ce ku buga min shi haka kawai. Alhaji ya zo ya ce ba saura, ya ce ba saura, gashi an gama. Kuma shi alhaji bai sani ba, ya bada wani mai gadi can ya ce ya kula cewa in ya ga an fita, in ya ga kurkura, in ya ga ko dare ko rana, ya tsare ya buga mai waya. Ba a fita da kwano ba, kwanon ka yana kan gidanka, amma an buga maka 3, 4, 5. In na yi ta buga muku misali akan halin mutane na cin amana, kaga shi wannan ya yi wa kansa ne cewa nan gaba duk abin da ya gaya wa alhaji abin da zai ci kenan, to haka zai gaya. To wallahi malam ɗabi'ar ma'aikata haka take, sai wanda Allah ya kubutar. Yawancin ma'aikata in dai abu za a je a siyo shi a kasuwa, ka ce masa ya sayo maka kaya ya yi maka aiki da shi, to fa su suna da al'ada cewa in abin nan ana sai da shi 5,000, to zai rubuta maka 8,000 ake sai da shi da 500. Galibin su aka suke sai kaɗan, saboda shi a wajensa kai wawa ne, dole ya ci a wajen kaya kuma ya ci a wajen biyansa kuɗin aiki. Na rantse muku da Allah ma'aikata, wallahi tallahi haramun kuke ci. Duk wanda ya karɓi aikin wani a sayo kaya kaza, ka ƙara masa kuɗi sama da kuɗin da ake sayar da abun, ka cuce shi, ka zalunce shi. Sannan kuma ka zo yi maka lissafin kuɗin aiki. Kaga ya ɗora ma kuɗi a can, kuma ya karɓi kuɗin aiki, sannan kuma fa sai ya karɓi kuɗin mota. Wani kan in ya daina ma hankali zai ce alhaji kayan nan ya ɗan ɗaga fa sai an ƙara kaza. Da haka muke rayuwa, muke hawa motoci da sababbin babura muna tukawa. An sai fili a Gaida, an sai fili a Rijiyar Zaki, an yi kaza, ya buɗe shago yana kaza, da zalunci da cuta. Kuma ba yanda za ka yi sai sun cuce ka. Akwai abin da ba za ka iya zuwa kasuwa ka je ka siyo shi ba, dole ka ba da kuɗi a siyo ma. To wallahi malam galiban ma'aikata haka suke. To wannan kuɗin da ka ɗora masa akan me? Ba ya biya ka kuɗin aikinka ba? In aikenka yi ba ya baka kuɗin mota ba? Wani kuma in dai kai za ka siyo kaya ka kawo masa, to ba za a yi gyaran ba. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa musulmi, ma'aikata masu neman halal, ittaqullah wa ajmilu fi talab, ku kyautata wajen neman abincin ku, kar ku ci haram. Ka ba da kuɗin original a kawo maka fake lalatacce.
ka ba da kuɗin sabo a wanke shi da fetur a liƙa maka tsoho. Haka ake yi. A ɗauki expire, abinda ya yi expire a wajen bature a bola ake zubar da shi, a sayar maka shi da kuɗi ninki sama da kuɗin da ya kamata ka saye shi. ɗan uwana musulmi, duk abin da Allah ya ɗora mana na sana'a na aiki sai Allah ya tambaye mu, kuma Allah bai zai kyale mu ba. Don haka Allah ya kaddara duk mai aiki amana ce aikinsa a kansa. Malamin makaranta amana ne, in ya ci amanan nan sai Allah tabaraka ta'ala ya tambaye shi. Duk wanda zai yi shago ko kasuwa ko aikin gwamnati ko alkali ko ma waye, sai Allah ya tambaye shi akan abin da Allah ya dora masa. Da haka shi musulmi yana yin aikinsa na gwamnati da aikinsa na sana'a, yana tuna cewa Allah zai tambaye shi akan wannan aikin, sai ya kyautata aikin shi. Da haka ya ku yan uwana, ku rinka tunawa a matsayinku na ma'aikata da faɗin Allah, fa wa rabbika, Allah ya yi rantsuwa, la nas'alannahum ajma'in, wallahi sai mun tambaye su gaba ɗayan su amma kanu ya'malun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Mai aiki musulmi ya sani aikin da yake Allah zai mai hisabi, ya sani Allah yana kallonsa, ya sani Allah zai tsaye da shi ranar da kan mutum zai yi furfura saboda bala'i na tashin alƙiyama. Da haka mu ji tsoron Allah, kar mu manta da Allah a cikin ayyukan da muke yi. Mu tuna kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri. yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Kamar yadda dan adam yake so ya karbi kudin aikin shi ko, ba wanda yake so a tauye masa albashinsa ko, to shi ma yayi kokari ya cika aikin nan da yayi alƙawari. La yabkhas shay'an min waqti al-amal, kada ya rowa, kada ya barna, kada ya cinye wani abu na lokacin aikin da aka yi alƙawari da shi. 8 zaka je ka tashi 4, je ka 8 tashi 4. In ka makara je ka bada uzuri, akwai uzuri a cikin komai. In zaka fita kafin lokaci je ka wajen shugabanka ka ce ba zan samu zuwa ba. In kwata-kwata ba za ka zo ba, buga waya ka bada uzuri, Allah yana karban uzuri. Amma haka kullum mutum ya ƙi zuwa aiki da wuri, haka kullum saboda ya san zai karɓi albashinsa ba za a tauye masa ba, to Allah zai tauye ka a kiyama. Akwai ma'aikatan da ma ba sa ma zuwa ofis ɗin kwata-kwata, ofis ɗin ma ya je ma baya zuwa. Akwai wanda aka ce yana aiki, ina ofis ɗin ka ce wallahi shi bai ma san ina ofis ɗin sa yake ba, inda ofis ɗin sa yake ma wallahi al'azimu bai sani ba. Akwai wanda suke kashe mu raba da shi da shugaban ma'aikatar, yalla bayan ɗauke mu ga ofa, to ya za a yi? Ni gaskiya ina da uzurruka, ni mutum ne ɗan kasuwa mai yawan tafiye-tafiye, ni ne Ghana, ni ne China, ni ne Kamaru, ni ne Chadi, ni ne kaza, kuma an bashi ofa, ga bayin Allah suna layi suna neman aiki, shi da yake yana da kuɗi ya bada cin hanci an bashi. Ɗan kasuwa ne fa, yana fa zuwa kasuwarsa, amma ya karɓi ofar aikin gwamnati, ya haɗa baki da shugaban ma'aikatan, shi baya zuwa, sai dai ya rinka ganin alad duk wata. Akwai wanda shi ya bar aikin, da ya bar aikin ya samu wani, sai ya ce ba zai gaya wa ma'aikatar ya bar aikin ba, sai ya nemo ɗan uwansa, sai ya ce zo ka hau kan sunana, ya hau kan sunan shi, ka rinka zuwa, ya haɗa baki da shugaban gurin aikin. Ba fa shi aka yi wa interview ba, ba shi aka ɗauka ba, shi ya samu wani aikin, sai ya tura ɗan uwansa, sai ya rinka zuwa ana gaisa. Tun an ce wani ya yi tafiya zai dawo, abokanan aiki suna cewa zai dawo, har aka saba. Oga ya kyale masa, ya sauwaƙe masa, idan wata yayi ya tsakuri na oga ya tura mai, sannan shi kuma yaro ya karbo albashi, shi ma kuma ya raba biyu sai ya bashi. Yana cin kuɗi, mai wayo ne shi, wuta kake ci. Suna nan da yawa. Yanzu wani sai kaga yana da ofa a local government ɗinsu can ƙauye, ba a ma zuwa a local government, amma da yake yana da hanya, ana tura mai wutan duniya 75,000. Shi ma'aikacin local government ne, amma fa bai taɓa zuwa ba. Duk wai yana jira wai a yi kiyama, wai a yi hisabi, wai ya shiga aljanna. Wai kudin wakaci, kudin mu ne yayi, kudin talakawa ne, kudin gwamnati kudin talakawa ne. Baka da bambanci da shugaban kasa ko gwamna ko sanata ko wanda ya saci kudin mutane, ba ku da bambanci. Da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Tatfifi, tauye mudu a aiki,
ba wai tauye mudu a awo bane. Wailul lil mutaffifina ba tana magana ne akan arkomi ba, mai auna abinci ba shi kadai ba, har ma'aikaci da yake tatfif, yana tauye lokacin aiki, yana cinye lokaci, yana cin albashi ba a biyansa, ana biyansa yana cinye baya zuwa aiki. har da kai, wailul lil mutaffifina alladina idza talu ala an-nas yastawfuna, idan wata yayi sai ya ce a bashi cikakken albashinsa, amma shi in yazo ba da hakkin sai ya tauye. Haka mai auna kaya in yazo siya sai ya ce a cika masa kwano, amma idan yazo zai sayar sai ya rage kwano. Abinda muke kenan, duk wanda aka dauke shi aiki ana bashi albashi, ko a gaya masa ko ba a gaya masa ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka akan abin da kake. Sheikh Abdul Muhsin ibn Hamd ibn Hamd Abbad al-Badr, ɗaya daga cikin manyan malamai a masallacin Madina, yake cewa wajibi ne akan dukkan wani ma'aikaci musulmi ya shagaltar da lokacin aikinsa da aka ɗauke shi akan wannan aikin. Kada ya kuskura ya shagaltar da lokacin aikinsa da wasu abubuwa nasa na kansa ko kuma na wasu wanda ba da izinin ma'aikatar ba akan maslaharsa, wanda yake la alaƙata laha bil amali. Yace saboda lokacin aiki laysa milkan lil muwazzif wal amili, ba mallakan ma'aikaci bane, ba mallakan shi wanda aka dauka cewa za a biya shi albashi bane, ba mallakan ka bane. Duk wanda yaje aka dauke shi ana biyan sa albashi ya fa sai da lokacin sa ne. Ka sai da daga 8 nan zuwa 4 ka sayar. Da ka duk abin da zaka yi sai ka nemi izinin mai lokacin. Waye mai lokacin? Mai biyan ka. Na faɗa akwai uzuri, ka nemi uzuri ka sanar. Shago aka ɗauke ka ana biyan ka albashi, a lissafi za a yi duk shekara, waye ka je kana tafiya harkokinka ba ka zama kana karɓan kasonka, akwai tambaya a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ku zama kuna da muraƙaba. Bari in buga mana misali da sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi. Shugaba ne, khalifa ne, amma ya ɗauki wannan kujera ta halifanci aiki ne Allah ya ɗora masa, dole sai ya sauke nauyi. Shi ku shugaban mutane sai an tambaye shi akan kowa. Da shugabanninmu suna jin irin waɗannan hadisai, ana karantar da su irin waɗannan kisoshi da bayanai, da sun ji tsoron Allah akan mulkin da suke yi da zaluncin da suke yi. Shi fa shugaban mutane fa sai an tambaye shi akan kowane mutum ɗaya. Kun ji wannan maganar? Duk wanda yake jagorantar mutane, yanzu misalin shugaban ƙasa, duk Najeriya ba wanda Allah bai zai tambaye shi akan sa ba, ko mutum ko waye. Gwamna, duk adadin jama'ar state ɗinsa gaba ɗaya da na birni da na ƙauye, duk wanda ya shiga matsala ya shiga cikin kunci ta dalilin shugabancinka, wallahi sai Allah ya tsaye da kai kayi hisabi tsakaninka da shi. Ka duba mutanen yadda suke mutuwa, suke kokarin kashe kansu, su kashe wasu don su samu kujeru, amma sun manta da wannan abu. Me yasa? Na gindinsu ba sa gaya musu, ba isa a gaya musu ba. Kai ka isa ka samu gwamna ka ce sai Allah ya tambaye ka akan mutanen nan? Kai ka isa? Wannan sai dai a gaya musu a masallaci, a je a yanke a tura masa, amma na gindinsa ba za su gaya mu. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wannan nasin baya canjawa. Kuma duk wanda zai nemi wata kujera ta gwamna, ta kansila, ta ciyaman, ta sanata, ta waye sai Allah ya tambaye ku akan nauyin talakawa akan ku da attajiran ma duka. Ba wanda Allah bai zai tambaye ku ba. Wanda ya ga ya shirya zai iya ɗaukan wannan nauyi, bismillah. Ga misali, sayyidina Abubakar yana mulki, sayyidina Umar yana lura da shi. Yace ina lura da mutumin nan kullum idan an idar da asubahi sai ya sulub sai ya fita daga masallaci, sai ya shiga gari. Yace sai in bi shi. Wata rana na bi shi, yana tafiya bai tsaya ba, sai da ya shiga wani guri can a wajen gari, wata khaima, gidan wasu talakawa. Ya sunkuya ya shiga, ya dade, ni kuma ina tsaye a gefe. Sai na jira fitowarsa, sai da ya fito bai ganni ba, sai na shiga gurin nema. Yace ina shiga sai na tarar da wata tsohuwar mace makauniya mai shekaru, ga 'ya'ya ƙanana, ba kowa a gidan sai ita. Sai ya ce, ya ke baiwa Allah, ke wace ce? Ta ce, ni wata tsohuwa ce gajiyayya wacce take cikin talauci da rashi. Ya ce, waɗannan 'ya'yan na waye? In ji Umar. Sai ta ce, waɗannan 'ya'ya ubansu ne ya mutu, a nan Madina yake, ya mutu tuntunin marayu ne.
sai ya ce wannan wanda ya zo miki kullum yake zuwa? Ta ce kullum yake zuwa. Ta ce waye? Ta ce to ai ban san waye ba, kuma ni bai gaya mun shi waye ba. Ya ce to me yake miki anan? Sai ta ce abinci yake ɗora min, ya dafa min abinci, ya kawo min abinci wani lokacin, ko ya aiko a kawo ba shi ba, ya mun shara, sai abincin nan ya nuna ya ɗauka ya raba wa yara sai kama hanya ya fita. Bai taɓa ce min shi waye ba, a ina yake. Umar kawai sai fashe da kuka, ya ɗora hannu a ka, ya kira Allah, ya ce ya Abubakar, ka wahal da duk wanda zai zo ya halifanci bayan ka wahal da shi, ba wanda zai iso ka. Ka ji shugabanni, ka ji masu tsoron Allah, ka ji waɗanda ake ɗora musu nauyi suke kula da shi. Sahabban nan dukansu halifofin nan daga Abubakar har zuwa Aliyu a ƙarshe, ba wanda baya kiran gwamnoninsa yana ritsa su, yana tambayan su me na ɗora muku, me kuka yi. Kuma ba wanda shugaban baya aikawa yana tambayan talakawa, ba wai don yana tuhumansa bai yarda da shi ba, wallahi sai ya aika ya tambaya. Yanzu Umar a matsayinsa na shugaban ƙasa lokacin da ya hau mulki yana bincikan gwamnoninsa ya ce su zo su ba da jawabi na wata kaza na shekara kaza, kowa sai ya zo. Sannan kuma yana da wakilai a cikin talakawa, yakan je da kansa ya ce yaya wane za mu buga muku misali a ciki. Don me? Don su kubuta da Allah. An ci kuɗin mutane, an tauye hakkin talakawa, ka bayar amma ba za ka iya bibiyan wanda ka bawa cewa sun yi aikin ko ba su yi ba. Kisan mummuken da ake mana kenan a ƙasar nan. Sai talaka ya yi ihu, sai federal government ta ce ai ta raba wa gwamnoni. Me yasa baki bi gwamnonin ba? Me yasa baki ritsa shi ba? Me yasa baki kaza ba? Su miƙe kafa su ci abin da suka ci, ba wanda zai musu magana. Ana mutuwa da yunwa, ba hanyoyi a gari, ba makarantu, ba tsaro, ga kuɗi kuma ana ta turowa. An ƙara kuɗin mai, muna ta biyan kuɗin mai ninki mai tsadan ma ba ma samu. Ana tattare wannan rarar kuɗi ana ba wasu, suna tafiya ƙasashen waje suna sayan gidaje, suna mu'amalolinsu, kuma ba isa a faɗa ba. Gashi a fili ana faɗa, jiha kaza gwamna kaza ya kashe biliyan kaza, ba mai bincikarsa. Wannan ma ya kashe biliyan kaza, biliyan fa naira miliyan sau 1000. Biliyan ɗaya, mutum ya kashe biliyon kaza. Kowa yana kashe kuɗin da ya ga dama, saboda baya tunanin wani zai yi masa magana, ko yana ga yayi ƙarfin da ya fi ƙarfin kotu ko ya fi ƙarfin alƙali. Talaka kuwa in ya fito ya ihu ruwan zafi za a watsa masa, dole ya koma gida. Iya rikicin talaka sati ɗaya sati biyu an kore ka, zalunci kuma ya ci gaba. Ku gaya musu gaskiya, kuma ku yi karbi abin da ake gaya muku da gaskiya. Ku kwatanta, ku rinka bayani, mun yi kaza, amma sata, mutane su ta sata kamar ba kiyama, kamar ba Allah. Ba ku san ba aiki aka ɗauke ku? Ba ku san ba Allah zai taimake ku? Ala ya zunnu ba su sani ba cewa Allah annahum mab'uthuna li yawmin azim, sai Allah ya tashe su a babbar rana kiyama. Lokacin da sayyidina Abubakar ya mutu, ya ce wa iyalinsa, ga wata alfadara nan a ɗauke ta, ga wasu kaya nan a tafi da su, na rantse muku da Allah, in ji Abubakar. Ya ce wallahi tallahi, wallahi ban taɓa cin kuɗin gwamnati, wallahi ban taɓa amfani da kuɗin gwamnati na saka rigar gwamnati ba da kuɗin ku ba, wallahi ban taɓa cin dukiyar wani ba, wallahi ban taɓa cin kuɗin ku ba, wallahi ban taɓa cinye muku abincin ku ba. Wannan ya ga zai mutu ne yake wasiya, yake faɗa. Ya ce ɗan abin da ya saura a ɗauka a mayar a kai wa Umar bin Khattab, kuma a ce masa wallahi shi ma ya ji tsoron Allah. Ka ji malam? Ya ce a kai wa Umar, a masa rantsuwa, ni ban taɓa ba, ni ban ci ba. Kai kaɗai ka fara shugabanci,
in an yi magana akan zalunci sai ku ce mutane wai ba su waye ba. Akwai bagidaje irin ka da baka san Allah ba, baka san addinin Allah ba, baka san musulunci ba. An ce maka sanin rayuwa ita ce, to rayuwar ma da kuke gadara kun santa, turawan ma hana satan suke ai. Mun kasa gane da wani tunani kuke rayuwa. Yace ka ji tsoron Allah ya Umar, fattaqillaha ya Umar fi amwalil umma. Haka Abubakar ya faɗa, ka ji tsoron Allah ya Umar akan dukiyar al'umma. Yau wannan maganar idan ka faɗe ta ga wani shugaba cikin shugabanninmu ya zama laifi, kuma ka zama ɗan adawa, abokin gaba. An rinka adawa da faɗa da kai kenan. Kurum ka ce a ji tsoron Allah, a kiyaye dukiyar al'umma, a daina ɓarnatar da ita. Sai a ce wannan maƙiyinmu ne, wannan baya son mu, wannan ɗan jam'iyya kaza ne, wannan goyon bayan suwa ne ke. Yau malami mai wa'azi bai isa yayi wa'azi ya ce ai gaskiya ba, sai an fassara an ce siyasa yake. Sun yaudari mabiya, sun ha'inci mabiya, sun toshe zukatan mabiya, sun hana mabiya tunani mai yanci. Baka isa kai magana ba sai a ce siyasa ce. Kenan yanzu ba wata aya ba wata hadisi ce dai tana magana akan siyasa ne. In ka faɗi gaskiya ka zama ɗan siyasa, ba ka son shi. Wallahi sai an faɗa. Wallahi sai an faɗa. Fatan mu ku gyara, ku tausaya. In mutum ya ga bai zai yi ba, ya zauna a gidansa mana ya tafi gonarsa ya ta noma, me sai ka zo ka yi? A'a, kai ba ka zo kace sai an zaɓe ka, kace a taimaka maka, kuma ka yi ba daidai ba an gaya maka sai ya zama laifi. Wanda ya ga bai zai iya jure challenge ba, wanda ya ga bai zai iya jure a ce mai ya yi laifi ba, ya zauna a gida kada ya fito. Next fitowa kaka fito ka ce ka haƙura ka daina. Wata rana sayyidina Umar ibn Khattab yana ihu, yana kuka, yana cewa ina jin tsoron kada Allah ya tashe ni a kiyama, alfadari ya yi tuntube a hanya, ko raƙumi ya yi tuntube a hanyar Dijila a ƙasar Iraki. Allah ya ce da ni, ya Umar, yaya baka gyara wa raƙuma hanyoyinsu ba? Ya ce ni ina jin tsoron Allah zai tambaye ni akan ban gyara hanyar dabbobi ba. Ka ji fa hanyar dabbobi ma suke gyarawa, ba wai hanyar mutane ba tukunna. Su fa adalcinsu da tsoron Allahnsu su Umar, har hanyar dabba ma sai an gyara. Me yasa? Yace ina jin tsoron hadisin da annabi yake cewa, Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, wanda ya jibinci al'amarin al'ummata wani abu, fa shakka alaihim, ya tsananta musu, fashkuk alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Haka annabi ya wannan addu'ar. Ba ni na faɗa ba, wallahi annabi ne ya faɗa. Duk wanda ya jibinci al'amarin wannan al'umma na shugabanci da jagoranci, ko meye shi, shay'an na kira ne, ya tsananta musu a cikin mulki da shugabancin da yake musu, ya Ubangiji ka tsananta masa. Haka annabi ya faɗa, ba amin na ce ba fa, ni ina bayanin abin da annabi ne ya faɗa, addu'a yi. Kai kuka san addu'ar annabi, wallahi Allah ya karɓe ta. Hadisin yana nan ba a goge shi ba. Da haka duk wanda aka bashi nauyin mutane kaɗan ko mai yawa, ya rufe ƙofarsa, ya ƙi ya saurari kukan talakawa, alhalin shi ma'aikacinsu ne. Dukkan waɗannan masu kujeru wallahi ma'aikatan talakawa ne. Shugaban ƙasa ma'aikacin talakawa ne, shi dan talaka aka kawo shi kujerar. Wallahi gwamna ma'aikacin talakawa ne, sanata ma'aikacin talakawa ne, ɗan majalisa ma'aikacin talakawa ne, ciyaman local government ma'aikacin talakawa ne, dukkan ku ma'aikatan talakawa ne. Annabi ya ce duk wanda ya samu shugabanci ya rufe ƙofarsa, baya sauraron zancen mabukata. Gashi nan a cikin hadisi, fa ausa da abwabahu, yayi ta bada uzurori na banza akan aikinsa, ya lalata aikin, ya jinkirtar da ayyukan mutane, ya sa hijabi tsakaninsu da mutane. Ya ce to fala yaqdi Allahu lahu haja. Annabi ya addu'a ce kada Allah ya biya masa bukatarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce kuma kada Allah ya fifita shi da rahmarsa yawmul qiyamati. Me yasa? Saboda azabtar da mutane da yayi a cikin wannan al'umma. Ya dada maimaita, Allahumma man wallahu amran min amri ummati fahtajaba an khallatihim wa hajatihim. Kaji? Ya saka hijabi akan bukatarsu, baya sauraro, ba kai saka ganshi ba. Yanzu shugabanninmu ba a ganin su, ba za ka iya ganin su ba. In kaga sun ji zancen ka, to bala'i kai aka tura musu, to shine za su ji. Amma ka je ta hanyar lalama kana nema ka gansu, ba za su ganu ba.
in an ga wani abu na barna a ƙasa ba za su gano ba, sun toshe ƙofofinsu, ba a ganin su, bindigogi ne a hanyar su, ba a iya ganin su, sai an ba da kuɗi ake ganin su, sai an yi watanni ake samun appointment da su. Amma in yana neman gwamna ko shugaban ƙasa, ko mun karancin ku idan kuka gayyace shi zai zo. Su ta zuwa sallah masallatan juma'a mutane in an kusa zaɓe, su ta zuwa, amma da sun hau sai ka kasa gane a ina suke juma'ar ma. Ko dan kara ma su rinka rabawa suna bin masallatai suna yin sallah, ana dan ganin su a ce yau an ji daɗi, yau gwamna, yau sanata da mu yi sallar juma'a, alƙalli ai hudu ba dan gaya masa abin da ake ciki, ba za su zo ba. A yi haƙuri fa, so muke a gyara, a yi haƙuri, in kuskure muka faɗa a yafe mana, amma lallai shugabanci nauyi ne kuma sai an biya shi. Daga ƙarshe yan uwana musulmi, zan rufe muku da kissar Umar ibn Khattab da shi da wani gwamnansa Sa'id bin Amir. Ku ji wannan kissar. Umar ne ya aika Sa'id ibn Amir zuwa wata jiha ana ce da ita Hims a matsayin gwamna. Sa'id ibn Amir, ku riƙe sunansa, mutum ne yana cikin wanda suka fi kowa gudun duniya. Sai Umar ya zaɓe shi ya ba shi gwamna. Yana cikin wanda suka fi kowa gaskiya, yana cikin mutane waɗanda suke masu ibada. Umar ya ce na naɗa ka kai ne gwamnan Hims. Shekaru ya yi a Hims yana kula da ita, yana rayuwa irin ta talakawa. Shi gwamna ne amma rayuwar talakawa yake yi. Ku je ku karanta tarihin Sa'id ibn Amr a Hims. Gwamna ne shi, yana riƙe da garuruka da dukiya da yawa, amma rayuwar talakawa yake yi, ya ishatal fuqara. To Umar yana da ɗabi'a, duk gwamnoninsa gaba ɗaya ba wanda baya bi yana bincikensa gida-gida, jiha-jiha, gari-gari. Shi aikinsa kenan. Ko ya kira ka ko ya je wajenka. In ya kira ka to zai je, in kuma ya je to zai kira ka. Wata rana ya zo wucewa ta Hims, sai ya tambaye su akan yaya shugabanku, kuma zai zo maka ne baka san ma zai zo ba. Sai ya tsaya a kasuwa ko ya tsaya a wani guri, ya tanakkar, ya canja kama, sai ce ya labarin shugabanku, yaya me yake, yana kaza. Wannan ba munafurci bane, ya halatta a matsayin shugaba ya sa ido. Ko principal ne kai, ko headmaster ne kai, ko shugaban masu shara ne kai, ko shugaban kaza ne a kasuwa, duk wanda yake da wasu ma'aikata a ƙarƙashinsa, ƙwarewa akan shugabanci shine ka rinka binciken su a ɓoye ba su sani ba. Kuma halal ne, ba munafurci bane. A nan za ka iya fahimtar ana yin daidai ko ba a yi. Kuma ko a gidanka sai ka rinka tuntuɓan yara ƙanana suna gaya maka me ke gudana, me kulle-kullen da uwarsu take yi baka sani ba. Dole ko su ji haushinka ko ka su ji, da haka ake gudanarwa. Ya tambaye su, suka ce ai masha Allah, ai mutumin kirki ne, min khairin nas, min asdaqin nas, min a'badin nas, min azhadin nas. Duk kalmomin yabo suka loda wa wannan gwamna, masha Allah. Umar ya ji daɗi, amma sai suka ce ya amiral mu'minina, muna so mu shaida ma yana da matsaloli guda 4 shi wannan gwamnan nan. Har dai tafi Umar yana murna, sai ce menene? Suka ce ga matsalolinsa guda 4. Na ɗaya, baya fitowa ai ofis da wuri, sai ya daɗe, yana mana jinkiri, a zo ofis ai ta jira bai zo ba. La haula wala quwwata illa billah. Kaji malam, kaji kai, wannan ai ba sai an yi bayani ba ko? Umar ya ce to naji ɗaya. Mai riwaya yake cewa Umar akwai sandarsa a hannunsa, sanda. Shi da biyar Umar yana da sanda, yana yawo da ita, kowaye kai in kai ba daidai ba sai ya zabga maka ita. Haka Umar yake, shi da biyarsa kullun da sandarsa a hannu, da haka nesa ake da shi, saboda zuciya ce da shi, yana da fada. Ya ce gaya mun na biyu. Suka ce na biyu, yana da ɗabi'ar ya ware wani kwana a sati baya fitowa aiki kwata-kwata, a zo a ta jira ofis baya zuwa. Shi wannan ranar shi wai hutu yake. Kaji bayan Allah su ba ranar hutu ma. Suka ce ba ma jin daɗi. Ya ce na uku fa, yana da wata ɗabi'a, in za mu je gidansa wata larura ta kama, mu yi ta buga masa ƙofar gida in dai da daddare ne, wallahi tallahi baya fitowa. Ya ce me na 4? Suka ce yana da wata ɗabi'a, sai ya zo kujerar mulki, ana cikin tsakiyar mulki, kullum sai mu ga ya faɗi ya suma,
sai an ta yayyafa mai ruwa sannan sai ya tashi. Wani irin shugaba ne wannan? Yana suma a ofis. Umar kawai malam sai idon sai ya fashe, sai yana ta zubar da hawaye. Ba sai Umar ya fashe da kuka ba, yana ta zubar da hawaye. Ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, na kyautata zato ga wannan bawan Allah shugaba da na bayar Sa'id. Ya Ubangiji, karka kunyata ni akan shi ya Allah. Ya ce, ina kake? Ya ce, gashi. Ya ce, zo ka mai da martani akan abin da talakawanka suka faɗa, ka ba da amsa. Duk shugaba na ƙwarai idan an zarge shi da wani abu sai ya fito ya bayani. In an ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ka fito a haska ka a ce abu kaza da kaza da aka ce yake yaduwa a ƙasa ƙarya ne, ba haka bane, kaza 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 ne, amma a je a bincika. Haka ake yi, amma kai shiru. Umar ya ce, zo kai bayani, duk da cewa min khairin nas, min abadin nas. Sai ya ce, to wallahi ya amiral mu'minina, Sa'id din yake faɗa, gwamna ya ce, wallahi na so waɗannan abubuwan ban so a ji su ba, don wani abu ne da ya shafe ni, ban so suka kawo maka ƙara ba, amma tun da ka umarce ni in ba da amsa, to zan bayar da amsa ga abin da ya faru. Ya ce, ya kai amiral mu'minin, abu na farko shine dalilin da abu na farko da suka ce ba na fitowa wurin ofis da wuri sai rana ta fito can nake fitowa. Ya ce, mata ce nake da ita a matsayina na gwamna, matata ba ta da lafiya, kuma ni ba da mai aiki ko ɗaya a gidana, ina zama ne a gidana. Duk garin Allah in ya waye sai na yi wa matata abinci, sai na yi wa kaina breakfast, sai na ba ta magani ta sha. Idan na yi waɗannan abubuwa guda hudu sai kuma in zauna na yi sallar walaha, na yi addu'a akan wannan mulkin Allah ya taimake ni. Shi yasa kake ganin ba na fitowa da wuri, wannan shine uzurina. Malam, kaji gwamna bai da mai aiki a gidan shi, kaji gwamna shi yake dafa wa matarsa breakfast, kaji gwamna shi yake wanke 'ya'yansa, kaji baya fita ofis sai ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Kai kuma duk abu na addini sun raba ka da shi. Masu yi maka nasiha ma akan Allah cewa ana gaya maka, yalla bai ce maka ake yi wa abokanan gabanka ne, sun hana ka alheri ka saurara. Duk shi shugaba yana da adalci, yana sauraron kowa kuma ya ji shi da zuciya mai kyau, don wani zai iya gaya ma abin da zai amfane ka. Kar ka yadda a ce maka duk mai gaya maka gaskiya magiyinka ne, yalla bai ranka ya daɗe. To kaga waɗannan, ai kaga sun je sun gaya Umar, kuma Umar ya saurare su, kuma Umar ya zaɗa shi ya tambaye shi, ya ce to kaji abin da ya sa ba na fitowa. Na biyu, suka ce wai in sun zo da daddare sai ta bugawa ba na fitowa. Ya ce, ya amiral mu'minin, gaba ɗaya ranar fa na bar musu, ranar fa ta su ce, in na zo yini nake gaba ɗaya a wurin su, ba na komawa gida wurin iyalina. Ya ce, dare na ware wa Ubangiji ne da kaina, ina tashi ne, sallah ne, ta zikiri ne, ta ambaton Allah, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine dalilin da yasa kaga za su ta buga mun da daddare bana fita, saboda ina ganawa da Allah. Na ba su rana, ai ba sai na ba su dare ba, kuma kai ma baka ce mun ba su dare da rana ba. Yace wannan shine uzurina idan nayi laifi. To sai kuma rana ɗaya da suka ce ina ware wata rana bana fitowa. Yace dalilin da yasa, wallahi yace riga ta ɗaya ce, ranan ne nake warewa in cire rigata da ɗan wanda nake amfani da shi a gida, a ranan nake wanki, gwamna yana wanki, Sa'id bin Amir. Ya ce ranan nake tsayawa in wanke, in zauna, in jira sai ya bushe, kafin ya bushe dare ya yi. Wannan shine dalilin da ya sa ba na fitowa a wannan ranar. Ba za a bar mun ranar da zan wanke kayana ba. Ya ce, to abu na hudu, me yasa kana kujerar mulki kake faduwa a sume? Ya ce, to wannan ai ba yin kaina ba ne. Ya ce, abin da ya faru shine, lokacin ina Makka akwai wani da ake ce da shi Khubayb ibn Adi, musulmi ne. Khubayb ibn Adi, kowa ya karanta kisar Khubayb ibn Adi. Ni kuma a lokacin ina Makka ni kafiri ne, mushriki ne. Shi Sayyidi ibn Amir yake faɗa, yace ban musulunta ba. Yace da ni aka je aka kashe shi, ban taimake shi ba, da ni aka sa hannu aka kashe shi. Yace wallahi ya amiral mu'minina, ina kan kujerar mulki, ina cin moriyar kujerar musulunci, in na tuno na kashe wani ko na taimaka an kashe wani musulmi sai in faɗi in suma. Shine dalilin da yasa kaga nake faduwa ina suma, ina jin tsoron yaya Allah zai tambaye ni a cikin wannan abu. Umar ya fashe da kuka,
masu saurare suka fashe da kuka. Ya ce to ina da sako guda ɗaya. Ya ce wallahi na rantse maka Umar, daga yau na daina gwamna, na ajiye maka kujerar gwamna, ka je ka nemi wanda bai zai musu wannan ba, na bari. Ya haɗa kayansa ya fita ya bar gari. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.